Na farko muna godiya ga Allah madaukakin sarki mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana ce ta murna ga ma'aikata duk duniya. Alhamdulillah na saurari jawabai da leaders ɗinmu na union da NLC da TUC suka yi da kuma irin ƙorafe-ƙorafen da suka yi wanda na saurare su, kuma ina dubawa da ikon Allah duk waɗannan matsaloli da muke fuskanta za su zama tarihi. Ina godiya ga Labour Union da TUC bisa irin haɗin kai da suke ba wannan gwamnati, wanda a kowane lokaci kan zauna mu tattauna da duk ƙorafe-ƙorafensu, wanda zan iya magani a lokacin in yi, wanda kuma ba zan iya ba zan gaya musu gaskiya da take ko kuma ba su kuɗi, wanda kuma da kyakkyawar fahimta da su. Na san matsalar albashi, wanda haka wannan alƙawarin Ubangiji ne, saboda haka let's clean up. Let's support the reforms. The reform is intended to make things better for everyone, to build a better society. Not to return anybody. Wallahi, I'm not here to return anybody because I know I'll be answerable to God. So we're not here to return. We're here to put things right, and therefore I'm still soliciting for that same support and understanding that is being given to the government so that we can build a better society for our children and grandchildren, inshallah. Therefore, I want to thank you once more for your service, and I congratulate you all workers as you mark the 2024 Workers' Day. I pray you have a memorable celebration and many more years of selfless service to humanity. Thank you very much for the opportunity, and we're looking forward to good reforms, good initiatives, so that Zamfara will be better for everyone. Thank you very much. An ce da pension da gratuity. Watan uku na March mun biya miliyan 680. A watan hudu mun biya miliyan 530. Kuma a wannan watan yanzu haka wannan kudin suna nan miliyan 500 mun ajiye duk wanda aka tabbata cewa an tantance shi zai samu kudin shi. Haka kananan hukumomi inda ce muku na jin daɗin yadda ake biyan ma'aikata, wannan ne wa ƙarya, saboda na su irin kuncin rayuwa da mutane suke fuskanta. Ballantana a wannan lokaci da aka ƙara kuɗin mai, kuɗin wuta, kuɗin abinci da makamantansu. Amma ina tabbatar muku muna nan muna tsare-tsare mu ga ta wace hanyoyi ne za mu bi don mu tabbatar da cewa albashin nan an ƙara shi, ba kawai ƙarin ba, a'a ya zama mun ƙara za mu iya biyan kowane wata ba tare da fuskantar matsala. Allah shi yarda da gaskiya ba mai ƙarya. Ina ƙara tabbatar muku gwamnati ce da take so ta kawo ci gaba ga al'ummar jihar, ba ci baya ba. Shi yasa muke fitowa da tsare-tsare daban-daban wanda ta hanyar su ne za mu samu ci gaba da kuma zaman lafiya a wannan jiha samun mai albarka. Naka lokaci ba irin nasa bane. Nan gaba kaɗan
zan gaya muku irin tsare-tsaren da muka yi don kula da ma'aikatan wanda ma kuɗi ko wurin aiki muna gyaran shi don mu tabbatar da cewa idan kun je ofis kuna da inda za ku zauna ku yi tunani don ku yi aiki yadda ya kamata don ci gaban al'ummar jihar. Cikin ƙorafe-ƙorafen da ɗaya daga cikin leader ɗin ya yi shi ne akan cewa yana tunanin an tsayar da wannan gratuity da pension da ake biya, wanda na tabbatar mashi tun da muka fara ba mu tsaya ba, kuma da ikon Allah ba za mu tsaya ba sai mun tabbatar da cewa mun biya kowa. Kamar yadda na faɗa a jiha a watan biyu mun biya 'yan jiha, za a biya ka pension ɗinka ko albashinka ko gratuity ɗinka, a'a duk wannan ban mun soke, kuma muna ɗaukar auren mataki ga cin hanci da rashawa. Wallahi wannan ba gwamnatin cin hanci da rashawa. Abin da muna yin shi ne a gida. Saboda haka, kuma yanzu wani ƙorafi ake magana cewa mun yi ritaya wani. Ai ba wanda yake aiki dindindin. Dole sai wasu sun yi ritaya, wasu kuma na ƙasa su ma su taso. Sai wasu sun yi ritaya, sannan 'ya'yanmu da jikokinmu da muka tura makaranta su ma su samu aiki. Wannan duk tsare-tsare ne ba wai an yi shi don a takura ma wani ne, wallahi mun shi haka Allah, kuma za mu ci gaba da yi ƙarfi da Allah. Saboda haka ina ƙara kira da Lebo da sauran makarabansu da su ƙara kuɗi, kuma su ci gaba da ba mu haɗin kai da suke ba mu na tabbacin cewa duk wasu tsare-tsare da muke da su ya zanto suna da hannu, sun sani kuma sun fahimce kuma mun fahimce su. Muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mana lafiya, ya kuma ba mu ikon yin gaskiya a kowane lokaci. Muna ƙara roƙo, mun san matsalolin da muke fuskanta na maganar rashin tsaro, to kamar kullum da nake magana muna roƙon addu'a. Tsaro na kowa da kowa ne. Yau idan Zamfara zaune lafiya, dukkan mu zaune cikin lafiya. Yau in Zamfara ba cikin lafiya, dukkan mu ba mu lafiya. Saboda haka muna ƙara roƙo, muna fara addu'a ga al'umma a kowane lokaci, a sa mu cikin addu'a, a yi mana adalci, kuma Allah ya cika da kare mu, Allah ya kora mu kan gaskiya. Assalamu alaikum.